Baby, wallahi akwai wani seminar da nake so mu je gaskiya amma wallahi Allah ka sa wa'annan kayan da ka nace musu waje ne na fita kunya. Kin sani ai ba zan sa ba ai in dai akwai kunu ai wallahi ba zan sa ba. Za mu sha kunu? Ana magana kaji, shawarma, pizza hut, me wani kunu dan Allah? Dan Allah ka daina magana. Baby kin san kuwa me kunu kuwa? Kin san kunu kuwa? Kin san da kunu yake da daraja kuwa? Daraja kuwa. Mana. Wallahi ba waje na bane kuma. To ni gaskiya in dai ba za a sha kunu ba za ni ba. Tsaya bana haba. Gaskiya ba zai yi ba. To kin san darajar kunu har zagin kunu kike yi? Dube da kaga da maka kama da wadda ta fito daga karkara zaka mun zancen kunu ina magana ta kaji. Me wani kaji ana maganar kunu shine zaki sha. Ka cin kaza? Kin ga kunu kawai in zaki mun kunu akwai kunu a gurin ko babu kunu a gurin ki daure ki mun ni zaki ganni a gurin wallahi ba zan zo miki da wannan kayan ba. Allah sababbin kaya na dinka wani gishirin kamaraya shi zan buga ma wallahi Allah. Me kake fara ishirin kamaraya ne kana ambata? Mana gisina ce ita. Amma dukkan da yake da baki ya kunu bakin kwaba ba bikin kwafsa. Allah ya kara wa kunu daɗi.